Muhammad Sulaiman. Ya sunan makarantar ku? Alfijir. Da kada kuke zuwa? Ni kaɗai. Wata rana mu je da Muhammad, wata rana ni kaɗai. To, aji nawa Muhammad yake? Muhammadu Primary 1 yake. Haifa? Ni ma Primary 1 yake. Muhammad ya kama gaskiya. Wallahi mama. Baba. Ajin ku ɗaya? A ajin mu ɗaya, ai Primary 1 guda biyu ne. Kai ka ce man Nasir 1 take. Aji 1. Iya, a wannan zuwa ne ke mama yana aji 1. Yana Primary 1? To, ana koya muku karatu? Ana yi mana. Da yawa ko kaɗan? Da yawa. Ka ce ana sa ku yi bacci? Ana sanya ni. To hidiman suna wasu yan ajin su guda biyu. Akwai Muhammad, akwai Khalifa. Muhammad kaɗai? Akwai wani Muhammadu. Ya ina nufin kai ka sunanka Muhammad Shamsu, to shi kuma sunan shi? Muhammad Sulaiman, kuma akwai Muhammad Sulaiman. Ya wuri. To, kuna yin wasa? Muna yin an tashi break. Muna yin an tashi break. Ana sa ku bacci cikin aji? Ana sanya mu. To ana muku bulala? Iya, ana yi mana. Me ke sa a muku bulala? Ba a iya karatu, duk wanda bai iya ba. An ji na iya. Ya ke duk dariya hana ni mai magana sosai. Lafiya lau, na gode.